Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da haduwa da ku ta cikin shirin sabuwar Najeriya na wannan mako. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan tsauraran matakan da yake ɗauka kan ayyukan ta'addanci a Najeriya. Kazalika shugaban ƙasar ya buƙaci ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki mataki kan hare-haren kyamar baƙaƙen fata a Afirka ta Kudu. Gwamnatin tarayya ta ce manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun jawo zuba jarin sama da dala biliyan 24 tare da haɓaka fitar da kaya zuwa dala biliyan 6.1. A ci gaba da shirin Gani ya koriji tawagar shirin ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulaziz mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma ta kai ziyarar aiki zuwa ɗaya daga cikin manyan tashoshin aikin a Jakuta Kaduna zuwa Kano na AKK Gas. Sannan tawagar ta sake kai ziyara ga aikin sake gina titin Kaduna Zaria Funtua zuwa Sokoto, inda ta duba yadda ake gudanar da aikin a sashi na 1 wato section 1. Muna tafa da sashin albishirinku da ke baku daman cin gajiyar wasu aikace-aikace da tsari da gwamnatin tarayya take fitowa da su domin al'umma su amfana, musamman matasa. Ku kasance tare da ni Aliyu Safiyan Alhassan don jin waɗannan da sauran rahotannin da muke tafa da su. Amma kafin nan ga Sa'adatu Hussaini Ya'u da muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a makon da ya gabata. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yaba shugaba Bola Ahmed Tinubu kan jagorancinsa da jajircewa wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. A cikin wata wasiƙa da ya aikewa shugaba Tinubu, Trump ya ce dangantaka Amurka da Najeriya ta ƙara ƙarfi musamman a fannin tsaro, inda ya bayyana farmakin da aka kai maɓoyar mayakan ISIS a yankin tafkin Chadi, wanda ya yi sanadin kashe jagoransa Abubakar Alminoki tare da wasu manyan kwamandojinsa a matsayin ɗaya daga cikin nasarorin haɗin gwiwar ƙasashen biyu. Ya kuma ce Amurka za ta ci gaba da tallafawa Najeriya ta hanyar horar da jami'anta da samar musu bayanan sirri da kayan aiki domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci ƙasashen ƙungiyar ECOWAS su haɗa kai wajen yin Allah wadai da hare-haren kyamar baƙi da ake yi wa 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka a ƙasar Afirka ta Kudu, tare da gabatar da batun gaban tarayya Afirka domin ɗaukar matakin gaggawa. Shugaba Tinubu ta bakin mataimakinsa Kashim Shettima ya bayyana haka ne a taron shugabannin ECOWAS karo na 69 da aka gudanar a Freetown na kasar Saliyo. Ya ce Najeriya ta yi Allah wadai da hare-haren tare da bayyana cewa ta kwashe fiye da 'yan kasar ta 1,490 daga Afirka ta Kudu domin kare rayukansu. Shugaban ya kuma sake jaddada aniyar Najeriya na ci gaba da goyon bayan shirye-shiryen ECOWAS da nufin karfafa haɗin kan ƙasashen yankin da bunƙasa tattalin arzikinsu. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa aiwatar da manufofin Renew Hope Agenda na shugaba Bola Tinubu ya jawo zuba jarin waje da ya haura dala biliyan 24, tare da samar da sama da dala biliyan 6 daga fitar da kayayyakin da ba na man fetur ba. Ministan Masana'antu, Kasuwanci da Zuba Jari Dr. Jimoke Oduwale ce ta bayyana hakan yayin taron fasaha na Majalisar Tarayya karo na 17 kan masana'antu, kasuwanci da zuba jari da aka gudanar a Enugu. Ministar ta ce gwamnatin ta kuma tallafawa fiye da masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i 115,000 domin ƙarfafa harkokin kasuwanci da kuma gina tattalin arziki da darajarsa za ta kai dala tiriliyan 1. Ta bayyana cewa gwamnatin shugaba Tinubu na aiwatar da muhimman sauye-sauye da suka hada da fara aiki da National Single Window, sauƙaƙe harkokin kasuwanci, inganta tsarin kasuwancin yanar gizo da kuma aiwatar da yarjejeniyar AfCFTA domin bunƙasa kasuwanci da zawo zuba jari. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin sabbin shugabanni da mambobi 26 a hukumomi da kwamitocin gwamnatin tarayya guda 10.
A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Inaniga ya fitar, ya ce daga cikin waɗanda aka naɗa akwai tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose a matsayin shugaban hukumar samar da wutar lantarki ta karkara, yayin da Manjo Janar Junaid Bindawa ya zama shugaban hukumar albashi da tsare-tsaren albashi ta ƙasa. Sanarwar ta ce shugaban ya kuma naɗa sabbin jami'ai a wasu hukumomi da suka haɗar da hukumar tattara kuɗaɗen shiga da rabon kuɗaɗen tarayya, hukumar ƙididdiga ta ƙasa, kamfanin NBET, hukumar makamashin nukiliya da cibiyar ƙera injinan noma ta ƙasa. Haka kuma an naɗa sabon kwamitin hukumar kula da alhakin kasafin kuɗi tare da sabbin jami'ai a hukumar yaƙi da jahilci da ilimin manya da kuma hukumar gidaje ta tarayya. Fadar shugaban kasar ta bayyana cewa dukkanin waɗannan naɗe-naɗe sun fara aiki ne nan take. An gaishe da Sa'adatu Hussein Ya'u da waɗannan labarai, kuma za mu shiga gundarin shirin na sabuwar Najeriya. A ci gaba da shirin Gani ya kori ji, tawagar shirin ƙarƙashin jagorancin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma, Malam Abdulaziz ta kai ziyarar aiki zuwa ɗaya daga cikin manyan tashoshin aikin a Jakuta, Kaduna zuwa Kano na AKK Gas Pipeline da ke yankin Rahama Wali a Jihar Kaduna. Manufar ziyarar ita ce ganin yadda aikin ke gudana a zahiri tare da samun cikakken bayani daga masu gudanar da shi. Tawagar ta zagaya sassan aikin inda ta duba cibiyoyin da ake gina su da kuma kayan aikin da ake amfani da su wajen tabbatar da ingancin aikin. A yayin ziyarar, injiniya Bala, wanda ke wakiltar kashi na biyu na aikin, ya yi cikakken bayani kan yadda ake aiwatar da shi. Ya bayyana cewar aikin na gudana bisa ka'idoji da ƙayyadaddun matakan fasaha da kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya gindaya domin tabbatar da inganci da amincin aikin. Ya ce bututun AKK na daga cikin manyan ayyukan samar da makamashi a tarihin Najeriya, kuma idan aka kammala shi zai samar da iskar gas ga masana'antu, tashoshin samar da wutar lantarki da sauran manyan kamfanoni da suke amfani da makamashi daga Ajakuta zuwa Kaduna zuwa Kano. A cewarsa hakan zai taimaka wajen bunƙasa masana'antu da samar da ayyukan yi da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. To, sunana injiniya Bala Kawulle. Ni ina wakiltar wanda yake jagorancin wannan project ɗin a ɓangaren kashi na biyu na project ɗin AKK. Dan an raba shi guda biyu ne. Akwai wanda yake kula da ɓangare segment 1, akwai kuma wanda yake kula da segment 2. So, ni ina taimakawa mai kula da segment 2 daga ɓangaren wanda suka bada aiki, that is hukumar kula da harkar mai ta ƙasa, wanda su ne consultant, su ne masu ilimin kimiyya da suka san harkokin kula da abin da suke supervising din contractors din da suke kula da wannan aikin. Engineer Abdul'aziz shine yake leading din su ne muke kiran su project management consultant, ILF Netco. So bayan su kuma akwai team din su ainihin contractors din. In za ku tuna akwai Brentex CPP. To daman company guda biyu ne, akwai indigenous company da kuma foreign company. Foreign company na Chinese ne CPP, sai kuma Brentex din su ne Nigerian company, which an yi mana alfarma kusan dan arewa aka dauko aka ba. Shi ya kawo Chinese suka haɗu suka consortium, suka kungiya suke mana aikin tare. Haka shi ma can akwai wanda suka dauko wani Chinese company daban da kuma shi ma wani contractor shi ma na daga can bangaren. So a nan muna kula da abin da bai wuce kilomita 310 ba a wannan bangare, kuma muna da irin wannan cibiyar kashe gas din guda 10 a nan, can suna da guda 12, to gaba ɗayan kaɗa muna da guda 22 ne. Wayannan muhimmancin wayannan gurare shine idan an samu matsala akan pipe na gas, shi gas kaman hatsarinsa shine duk lokacin da aka ce gas pipeline ya fashe ko wasu abubuwa, so za ka ga ana samun fire outbreak, gobara. So saboda haka ake kokari a rage wannan hatsarin, shi ya saka aka yi wayannan abubuwan wuri. Bacin wannan, idan an samu wani matsala za a zo a rufe gas, sai a rufe can. Ko da an tare gas yana flowing, to zai tsaya wannan gurin da zai fitar da gas din ya waje ya tafi iska, zai rage wannan hatsarin har pipe ya zama babu komai a cikin shi kafin a taba shi. So bacin wannan kuma abin da yake ƙara muhimmancin sa shine idan misali za a zo a dauki gas din wanda za a kai wani industry, yanzu kamar nan is one of the yana cikin ɗaya daga cikin cibiyar da za a dauki gas idan za a yi wata masana'anta a nan.
so yanzu ɗan kasuwa in suna so su ɗauki gas za su iya zuwa nan area ɗin, a daga nan wurin za a iya ɗaukar gas a basu, amma shi ma akwai ƙa'idoji da ake bi wanda idan an zo wani buƙatar wannan ta taso shine za a gaya mutane ƙa'idojin da ake bi. So yana da muhimmanci a fahimci shi aikin da wannan yake yi zai rufe mana gas idan an samu hatsari, sannan kuma zai taimaka har ila yau da za a iya ɗaukar gas ɗin a kai shi wani wuri da ake so a wata masana'anta energy generating power da sauransu. So wayannan shine kusan abubuwa da a takaice. So wannan shi ya kai kusan mataki kusan na ƙarshe na ainihin aikin fandisho da wanda za a kawo wannan ita cibiyar, wanda shi kuma daman kaman ƙarfe ne abunan bab ne kamar cibiyar da za ta rufe din. To shine wannan an kai matakin wannan, saboda haka abin da ya rage na gaba shine a kawo wayannan ƙarafunan da za a zo a saka, sannan kuma a haɗa pipe din, in an haɗa to ya zama ready kenan for operation. Yanzu gaba ɗaya shi kansa wannan aikin project din gaba ɗayan shi ba wannan stations din ba, me percentage din aikin? To overall in an gaba ɗaya takaicin an ɗauki AKK gaba ɗayan sa a whole aiki ya riga ya wuce 95% a inda ake sama da shekara guda ma nan ba mu bai welder pipe ba kwata-kwata, an manta ma da pipe yana ƙasa, kuma an sa ruwa an wanke shi, sannan an gwada shi an tabbatar babu inda yake leaking. So duk inda pipe aka binne shi babu wani abu da za a sake buɗewa a pipe a gurin nan. Abin da ya rage maybe a ce in za a sa gas akwai wani abu da yake kira wai shi intelligent pigging, shine maybe wanda zai iya biyowa baya. Saboda haka yanzu ya wuce kusan kashi 95 gaba ɗayan an ɗauke shi. Sannan kuma in an kalli aikin, saboda an raba aikin gida biyu, akwai ɓangare na farko yanzu a halin da ake ciki shine a kusan aka tara ƙarfi a wurin, saboda shi aikin gas ba a cewa lokaci ɗaya zaka buɗe gas ya taho daga point ɗin daga abinan mataki na farko zuwa na ƙarshe. Dole sai an yi wani abu da ake yi maybe kaman daki-daki cewa ana so gas ya fara zuwa Abuja, saboda haka akwai wannan cibiyar da za ta bada wutar lantarki ta Gwagwalada, wanda shugaban ƙasa ya buɗe farkon hawansa aka ground breaking, wanda kusan an gama aikin, ana son gas ya zo wanda zai ƙara mana wutar lantarki a arewa. So wannan yanzu shine kusan abin da aka ba muhimmanci, kusan an ba da ƙarfi a can, za ku ga yasa za ku ga activities a nan ya ɗan low, amma can aikin yanzu ana can ana ta kan aiki, kun bi ta can kun ga abubuwan da suke faruwa. So nan wurin ana sa rai nan da ƙarshen watan September gas zai shiga wannan wuri. So sai gas ya zo wannan wuri, sannan kuma a kalli nan gurin bangaren. So daga nan gurin shine za mu san ainihin target cewa okay yaushe ne ake ganin kuma za a fuskanci wannan a ce gas ya shiga Kano, wanda muna sa rai insha Allah. Amma da target din yanzu aka bada wanda ya zo daga sama daga shugaban ƙasa shine ana so ya zo kada ya wuce watan September, kuma shine ake aiki akan shi na wancan. To insha Allah muna sa rai shi ma wannan in an gama wancan ba da dadewa ba za a samu clear actual date da ake sare zai karsa Kano, tunda mun kun kalli activities an riga an gama abubuwan da za a yi wannan daure-daure abubuwan, wasu abubuwan duka suna nan a cikin yadi suna nan. In mun gama maybe za mu shiga Kaduna, za mu dan branch a dan sharuwa, so za a ga activities din da aka mun. So duk kayan da aka yi construction pipe suna nan an riga an ajiye su, wannan abubuwan dai su ne yanzu ake yi. So while ana kokarin a gama wancan abubuwan da gas zai zo Abuja, shine mu kuma muke ta kokarin mu gama wayannan. So ba za a zo ana jiran mu ba, so da an gama an ce to a zo a fara saka baf na nan, to dama mun gama, shine abin da muke kokarin mu karasa. Dan yanzu haka mun gama wajen guda 6 kenan. Bayan da injiniya Bala ya kammala jawabansa, Malam Abdulaziz ya bayyana cewar manufar shirin Gani ya Kori ji ita ce kai jama'a da masu ruwa da tsaki musamman akan yada labarai wuraren manyan ayyukan gwamnati domin su ga abin da ake aiwatarwa da idanuwansu, tare da jin bayanai kai tsaye daga ƙwararrun masu gudanar da aikin. Ya ce hakan na taimakawa wajen ƙarfafa fahimta da gaskiya a tsakanin gwamnati da al'umma. To bayan kammala wannan ziyara, tawagar Gani ya Kori jin ta sake kai ziyara zuwa aikin sake gina titin Kaduna zuwa Zaria zuwa Funtua zuwa Sokoto, inda ta duba yadda ake gudanar da aikin na sashi na 1 wato section 1. A yayin ziyarar injiniya Bashir wanda shine injiniya mai sanya idanu, ya yi wa tawagar cikakken bayani kan yadda aikin ke gudana.
ya bayyana cewar aikin na daga cikin manyan ayyukan hanyoyin gwamnatin tarayya da aka kaddamar domin inganta sufuri tsakanin arewa maso yamma da sauran sassan kasar nan. A cewarsa, aikin ya hada da sake gina hanyar da sabbin ka'idojin aikin hanya, inda ake faɗaɗa titin da ƙarfafa gefunan hanya da kuma shimfiɗa kwalta mai ɗorewa da kuma gina magudanan ruwa da gyaran gadoji da kuma samar da alamomin hanya da za su inganta tsaro da masu amfani da titin. Injiniya Bashir ya ce ana gudanar da aikin ne bisa ka'idojin fasaha da hukumar kula da ayyukan gine-ginen hanyoyi ta gwamnatin tarayya ta amince da su, tare da amfani da ingantattun kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata domin tabbatar da cewar aikin ya dace da ka'idoji na fannin duniya. Ok, sunana Injiniya Bashir. Ni ne ainihin CRE in charge na ainihin Kaduna, Zaria, Funtua, Sokoto section 1, kuma shine Zaria, Funtua, Sheme section 1. To a section 1 wannan nake ainihin kula da aikin. Akwai ogana shine Engineer Lobde, wanda ainihin duk wani aiki da ake yi in na dauka shi nake tura ma. Ainihin ita wannan akwai dama asali akwai existing aiki a cikin shi. So daga baya sai aka baka jorayi din shi ya koma dual. A dual din shi ne zaka fara yanzu, amma ba gama section 1 din ba, na section 1 tukunna. An yi hamarazin din shi. So ainihin latin hanyar shine ainihin 87 plus 575. In ka hada shi ne baka ainihin 100 meter completely an gama shi. Abin da ya rage kawai land making. Then from there kuma ka taho shi ka za ka zo ka wuto Giwa, muna da kusan bayan da sun guza gwani gaba da muka taho. Only sai da akwai dan guri bai wuce kamar 1 kilometer ba, shine issue din furban da muke da shi tsakanin masu gidan mai. Akwai wani muslim hostel da kuma agari, su ne sai gurin aka samu dan zaga atok ne kadai ba aiki a gurin. To wannan tsakanin mu da sai gamman ne su muke da har yanzu su facilitating tsakanin mu da su, suka ba mu dama suka yi compensation din su, za mu ci gaba da aikin mu. Wannan shine kawai hindin da samu. So bayan za ku ga shi aikin an riga an ci gaba shi. Wannan is completed up to binder, the other side ga artwork na is ongoing. So za ku ga kaman abin is cycle saboda rainy season ne. They may start working today kuma a samu ruwa, abin zai kuma baya. To lokacin shi ne temporary sai dan dakatar da abin da ya shafar ka na artwork. Amma abin da ya shafar ka concrete work da yanin abin da suke zago can immediately after you passed Shika, you see some places abin gurin dan kamar scratching din hanya. So still that is ongoing wire ne da ake yi. Anything after nan wurin duka kusan is binder ne. So now we are coming futun da wiring, anytime da muka duba weather za a zo a yi wiring. Shi kuma concrete da shi ma aka duba ga wiring, shi sa early as possible za a ake yi. Yanzu road sai ga sun tashi, za ana dan space ne saboda roughness tunda motocin za su saka shi. Shine a takaice abin da kenan yanzu me completion stage na wannan section? Percentage kenan. Yanzu percentage yanzu muna sa about 25%. Yaushe ne aka mai da shi double lane daga yanda yake da? An mai da shi 2023 aka mai da shi. Yanzu zuwa minista ne, zuwa president Tinubu shi ne aka mai da cikin Renew Hope, so that ba za su samu stoppage ba about the payment and other issues. To bayan kammala wannan jawabansa, sai babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Malam Abdulaziz, inda ya bayyana yadda gwamnatin tarayya ta dukufa wajen gudanar da wannan aiki da kuma kammala shi akan lokaci domin sauƙaƙa zirga-zirga ga al'umma musamman na shiyar arewacin Najeriya. Da take ɗaukar mutane da kayayyaki musamman kayan amfanin gona da dabbobi daga yankin Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina zuwa Kaduna, Abuja har ma zuwa kudancin Najeriya. Hanya ce mai matuƙar muhimmanci wadda a lokacin da wannan gwamnati ta zo a shekara ta 2023 mun tarar an ba da aikin wannan hanya a ƙarƙashin tax credit, wanda aka fara rehabilitation work, wanda dama wanda suka san wannan hanya an san hannu ɗaya ce kamar yadda ake iya gani a yanzu. To amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince a maida ita express, a maida ita hanya mai hannu biyu, kuma kamar yadda kuka gani shine aikin da ake ta yi, wanda a can baya inda muka baro mun ga wuraren da ma aka kammala kusan kilomita 12 tun daga Zaria har ya zuwa Kauto Shika, wanda an kammala shi. Wannan ma kuma gashi nan inda muka zo mun tarar 'yan kwangila suna ci gaba da aiki duk da tsaiko da ruwan sama yake kawowa, amma aiki bai tsaya ba a wannan wuri. Kuma wannan hanya an ɗauke ta daga cikin tsarin budget wanda wani lokaci yana kawo tsaiko wajen yin aiki ko kammalawa. Aka mai da ita cikin tsarin Renewed Hope Infrastructure Fund, wanda shi dama kuɗi ne na musamman domin yin hanyoyin da suke priority roads, that is hanyoyin da
gwamnati ta ɗauka da muhimmanci kwarai. So wannan hanya tana cikin waɗannan hanyoyi da aka saka a cikin wannan tsari, wanda shi yasa aikinta bai tsaya ba. Kuma mun ingantaccen aiki da wannan kamfani suke yi, wanda kuma ana sanya ido daga ita ma'aikatar ayyuka domin ganin cewa an samu aikin da kamar yadda ake so, ya zama na cewa an yi hanyar da za ta zama za a daɗe ana morarta. Kuma yin wannan hanya zai rage lokacin tafiya kwarai da gaske. Duk wanda ya san wannan hanya ya san inda da take ba daɗin bi, wanda na ɗaya yana ƙara tsayin lokaci da ake ɗauka wajen tafiya, na biyu kuma yana kawo wato matsala ta rashin tsaron nan ma tana ƙara taimakawa, domin wani lokaci idan ba a iya tafiya da sauri akan hanya, ɓata gari na iya amfani da wannan damar domin tare matafiya da sauransu. To yanzu kamar yadda kuka gani, tsawon lokacin da muka ɗauka zuwa nan wurin, inda a da ne wataƙila sai mun ɗauki kashi ko sau biyu na lokacin da muka ɗauka, inda yanzu mun ɗauki minti 15 da da ne sai mun yi wajen minti 30 kafin ka zo nan. Yanzu haka wannan hanya take ta tafiya, kuma an kasa ta zuwa kashi 3, wato section 3. Nan inda muke shine section 1, wato kaso na farko wanda kamfanin Mazakat yake aiki a kai, wanda ya tashi daga Zaria zuwa Funtua zuwa Sheme. Sannan kuma akwai section 2 zuwa section 3. To kuma duka waɗannan sections da aka kakkasa an yi su ne domin a samu aikin da wuri, maimakon a ba ɗan kwangila ɗaya ya ɗauki dogon lokaci. shi yasa sai aka raba aka ba 'yan kwangila guda 3, wanda kuma kowannen su yana aiki domin ganin cewa an kammala wannan hanya. Malam Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma. Da haka kuma shirin sabuwar Najeriyar zai leƙa sashin albishirinku tare da Abubakar Adam Funtua. Shirin albishirinku na wannan makon albishir ne ga ɗaukacin matasan Najeriya maza da mata kamar yadda aka saba. Inda za mu bayyana muku yadda ake neman lamunin gwamnatin tarayya domin samun lamunin sayan laptop, wayar salula da kuma sauran na'urorin fasaha domin ci gaba da harkokin da suka shafi fasahohin zamani domin samun jari na dogaro da kai. Gwamnatin tarayya ta fara karɓar bukatun neman lamunin sayan na'urorin fasaha ta hanyar sabon shirin nan na Credit for Laptops, Internet Connectivity and Knowledge Digital Devices, wanda ke bawa 'yan Najeriya damar mallakar laptop, wayar salula wato smartphone, tablet da sauran na'urorin digital ta hanyar biyan kuɗin sannan a hankali. Shirin na gudana ne ƙarƙashin shirin Consumer Credit Corporation wato Credit Corp a takaice, tare da haɗin gwiwar ma'aikatar sadarwa, ƙirƙire-ƙirƙire da tattalin arzikin digital ta tarayya. An kaddamar da shirin ne a Abuja, inda ministan sadarwa, kirkire-kirkire da tattalin arzikin digital wato Dr. Basun Tijjani tare da manajan darakta kuma babban jami'in Credit Corp Uzoma Umba suka bayyana cewa manufar shirin ita ce baiwa 'yan Najeriya damar mallakar na'urorin fasaha ba tare da biyan cikakkun kuɗin a nan take ba. A matakin farko, shirin ya mayar da hankali ne akan kwamfutocin laptop da ake haɗawa cikin gida Najeriya domin ƙarfafa masana'antun cikin gida. Ta yaya ake neman wannan bashi ko kuma lamuni? Za a ziyarci shafin nan na yanar gizo ne creditcorp.ng.clickd.com. Gashi zan maimaita creditcorp.nig/CLIKD.com. Wannan shine shafin da za a ziyarta domin cika duk ka'idojin da ake bukata da kuma bayanan da aka bayar. Bayan haka, mai neman lamunin zai tabbatar da cewa bayanan da ya bayar daidai ne, ya amince da a tuntuɓe shi da kuma irin buƙatar da ya nuna yana da ita daga shafin na Credit Corp da abokan hulɗarsa wanda suke da izinin su tuntuɓe shi domin jin ra'ayin shi abin da yake buƙata. Su waye suka cancanci wannan tsari? A halin yanzu matakin farko na shirin ya takaita ne ga mambobin shirin 3 million technical talent wanda ake kira da 3MTT na gwamnatin tarayya. A cewar Credit Corp, an ware laptop kimanin 1,000 domin wannan gwaji, inda aka fara rabawa a Abuja tare da baiwa mutum 77 na farko da na'urorinsu, yayin da za a ci gaba da rabawa sauran
waɗanda suka cancanta a jihohi daban-daban. Sai za mu ƙara mai saurare zai zai shafin nan ne na creditcorp.ng/CLICKD. Wannan shine shafi da za a bi domin wato nema da kuma cike bayanan da ake bukata a tsarin. Allah ya bada iko ya kuma taimaka. An gaishe da Abubakar Adam Funtua da wannan sashi na albishirinku da ya zo muku ta cikin shirin sabuwar Najeriya na wannan mako, kuma mu kasance tare da ku a makon gobe a wannan tashar kuma a daidai wannan lokaci. A madadin ma'aikatar yaɗa labarai ta tarayyar ƙasa ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Idris da kuma ofishin babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Malam Abdulaziz Abdulaziz, sai kuma sauran abokanan aiki da kuka ji muryoyinsu. Ni da na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya. Allah ya taimaki jamhuriyar tarayyar Najeriya. Mu huta lafiya.